Guy, bazar nama nak kaya mal. Saya nak anu asalan kaya mal. Saya nak tuan nama asini. Ni tam kerma hakar ubu lapuram naji. Kena kalo tuno kena kalo puskan tercakwajia. Kerkis nani dia akan kasi bendega. Yalla wey, wannan kadara sati pandu ce. Ye, na ka. Sharmila. Yalla wey. Ya ne? Yalla wey, fasari da keji. Je ka maza. Ye, na ka. Kai, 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 kai. Ya ka. La, Asha Krishna ne? Ya hakuri, na nauka nani ne ai. Oh, na nauka kai nani ne? Kalli nan nan fa, zo nan kai. Kalli zayin sa. Ran hankali wannan kuma ya kai kafa shida baki san tan da kika kamo shi bane baci rai da fada da kake yi mata san bai dace ba wace maganar banzar kake son gaya min ni din to kai din me zan da da girmama da dabbagawa kake so na kira ka to bangaraju eh me yasa kake zargi na akan cewa da gangan nayi ko da gangan kika yi ko ma ba da gangan kika yi ba daga karshe dai dole na san sai an san madanu waje shiga ciki to sai an jiwa Wato ta taba ka hadda ni kuma na taba ka gabushi ya taba ka ko kai zan bar nan wajen wayo dole ne ce wannan yarinya da ahlin ta ko ta halin gaga kawai zan dakatar da sauro karuwar